Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna bro_Saad. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, da wuri ka danna mana subscribe da alaman qararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Yau insha Allah bidiyon namu zai tafi ne kacokan ya nuna maka yadda ake hada mota karama wanda zaka yi amfani da ita da wayanka domin controlling nata. Biyo mu cikin shirin domin ka ga yadda za ta kaya. A cikin wannan video to za mu yi amfani da abubuwa irin su taya wanda zai ba wa motar damar tafiya, sannan za mu yi amfani da motor shield wanda za mu yi connecting moto din a cikinsa, haka zalika za mu yi amfani da moto wanda kowa ya san shi, sannan za mu yi amfani da jumper wires wanda zai ba mu damar mu connecting Arduino da motor shield da kuma moto din. Sannan za mu yi amfani da frame wanda zai ba mu damar mu haɗa motan don mu kakkare ta daga lalacewa. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu fara. Wannan shine frame kamar yadda na faɗa muku a baya. Za mu yi connecting in moto mu da frame ɗin. To yadda kuka ga muka connecting in wannan motor din guda daya, haka za mu connecting da sauran motors din a cikin frame din namu. Kamar yadda kuke gani na sa guda uku motor a cikin frame din, so zan sa na karshe. In ka sa shi a haka yadda kuke gani, sai ya dauka wannan guda daya in sa shi ta ciki sai ya fito ta ciki, haka zalika sai ya dauka wannan guda daya in sa shi ta nan. To amfanin wannan shine za ga zai rike motar ne yanda kake gani haka, akwai buloli wa'inda noti zai iya wucewa ta ciki, sai in sa shi ta nan. Bayan nasa sai in dauka noti na in zira shi domin ya rike motar. Zai dauka wani notin shi ma in zira shi. Sai kuma kawai in daure. Kamar yadda kuke gani haka ya zauna, sai in ƙara wani notin guda ɗaya in ɗaure. Kamar yadda kuke gani na gama haɗa frame ɗin nan da za a yi amfani da shi wurin motar. Yanzu kuma insha Allah sai mu sa tayoyin. Su tayoyin sai ka ɗan yi a hankula wurin sa su, saboda suna ɗan tauri, saboda kar ka ji ka ɓalla kuma frame ɗin. Kamar yadda na sa tayoyin a haka. Kun ga na gama sa tayoyin, haka ita tafiya ita a haka. So sannan yanzu za mu saka wannan. Yawa, so yanzu sai kuma za mu yi connecting wayoyinmu zuwa wa'innan zuwa moto ɗin. Za mu yi connecting wayoyinmu zuwa moto. So kamar yadda kuke gani zan jajjona wayoyi da moto ɗin domin su ba mu ƙarfin power inda za mu yi amfani da shi. So yanzu dai zan yi amfani da dalma domin jajjona wayoyin. Na ganin waya red da kuma baka da kuma ja,
so zan juna su a haka. Dan ƙara dalma idan ta ƙara rike wayan sosai. Yawwa, to yanzu kuma zan jona ita ma jan wayar a can ta ƙasa. So kamar yadda kuke gani dai yanzu na gama sassa wayoyin a jiki, plus da minus. Kamar yadda kuke gani moto na sa waya positive da kuma negative. So yanzu dai zan haɗa su dai na layi ɗaiɗai, kowace irin front tayan gaba da tayan baya zan haɗa su. Wannan jan waya da jan waya sai in haɗa su in ɗaure su. Ita ma baƙar waya da baƙar waya sai in haɗa in ɗaure su. Na layin kenan, na wannan layin. Haka zalika wannan ma sai in haɗa da ɗaure su domin su yi min sauƙin amfani. Baƙa ma sai in haɗa in ɗaure su. To a wani lokacin kuma sai in jizzira su haka, in jizzira su. In zira su haka su fito ta nan, wannan ma in zira ta in ta fito ta nan. Kun ga haka? Ɗayan ma sai in mata wannan. So kamar yadda kuke ganin wannan diagram din, so za ku yi amfani da shi ne yanda za ku jujjuna daga Arduino zuwa motor shield, sannan daga kuma Bluetooth in zuwa Arduino, daga kuma ga moto in zuwa shi ma motor shield. Sai ku bi da kuma yadda za ku jona batiran ku, sai za ku yi using wannan diagram din. Kamar yadda nuna muku a cikin diagram din, ga yadda za mu yi connecting in abubuwa. Mutum zai bi wancan diagram din da na sa domin ya ga yadda zai connecting in shi. Wannan shine Arduino mu, wannan shine motor shield mu, wannan kuma shine Bluetooth inda za mu yi using, wanda zai baka daman kai connecting da wayanka. To abin da ya rage mana dai yanzu, za mu juna wayan mu ne na Arduino kamar yadda kuke gani haka. Za mu juna ta anan gurin. Idan mun juna wayan mu na Arduino, sai mu ɗauka wayan sai mu juna shi a cikin kwamfutar mu, domin abin shine zai ba mu damar da zamu yi uploading wannan code din da na faɗa muku. Zan bar muku link ɗin code din a description insha Allah. So yanzu zan juna shi a jiki domin uploading code din, sai kuma in juna batira na domin mota ta samu ta tafi. To kamar yadda dai kuke gani dai yanzu na shiga cikin wancan application namu da na faɗa muku downloading, wato Arduino. So idan ka yi downloading din shi farko kuma ka ɗauko code ɗin da na sa a description ina, sai ka zo kai pasting nashi a nan gurin. So bayan ka yi pasting, sai ka danna ka shiga tools haka, inda kuka na shiga tools ɗin nan, sai ka shiga ka zo board, sai ka sa Arduino inda kake using. So mu muna using Arduino Uno ne. So kun ga mun sa Arduino Uno, kun ga Arduino kala-kala ne da yawa kenan anan. Sai ka zo port ɗinka, sai ka serial port ɗinka wanda yake na ƙarshe shi za ka ɗauka ƙasa. So mu anan guda ɗaya ne ma muke da. So wannan shine settings ɗin da za ka yi. Sannan ka zo nan gurin inda aka sa verify, sai ka yi clicking on shi. In kai clicking on shi zai ce to kai save in wannan ɗinka a wani library naka. To in kai saving, sai kuma ya compiling, za ga nan ya kawo green. So zai ci gaba da har ya ciki. Kamar yadda kuke gani ni yanzu gashi nawa ya cike, sai to in danna nan, wato shine upload. Sai
to wannan shine zai bani daman da duk wannan code din zai shiga cikin wannan Arduino din nawa. Kun ga yanzu yana uploading, so ya sa min don upload. To shikenan yanzu na gama amfani da wannan code din, sai kuma in je kan mota na, sai in jona battery, sai kuma a testing. So kamar yadda kuke gani dai yanzu ga motar mu nan ta tashi, ga bluetooth din mu, ga kuma battery mu yadda muka lika shi don kan ya wadi. Inda kuke gani ga Arduino din mu a ciki. So mun gama. So abin da ya rage mana, za ku shiga Play Store naku ne. Idan kun shiga Play Store za ku searching wannan application, in za ku ga an sa Bluetooth controller. So za ku gan shi mai icon irin wannan, sai za ku yi ɗauko shi, sai ku yi downloading nashi. So bayan kun yi downloading wannan application in kenan, bayan kun yi downloading sai ku danna cikin sa, ku buɗe. Bayan ya buɗe sai ku kunna motan ku. So a yanda kuke gani haka, za mu jona motan mu da battery. Haka za ku ga Bluetooth din mu yayi blinking, za ku ga ciki Arduino mu da komai yana blinking. So sai mi sace in Bluetooth din mu, ga sunan Bluetooth din mu HC06, sai ka danna nan. To da Bluetooth ya kama, za ga wannan Bluetooth din ya daina blinking. So abin da ya rage mana, sai ku shiga nan, za ku ga inda ka sa button, sai ku danna shi. In kun danna, so za ku ga in kun ce up, za ga mota ta tafi. Idan kun ce down, ƙarshe ta dawo.